baby ka san me ko yanzu da kawo social media yan bani kowa da bukatunsa kowa matsalarsa daban kowa ka bashi kuɗi ke dai bari kawai ni a rana fa ina gani ban yi transfer ba in yi da kamar 2 million haka na mutane 2 million wata ce fa last week ta tambaye ni kuɗi na tura mata 500,000 amma yanzu haka tana ƙara tambaya ta in bata kuɗi 500,000 ai ina ganin ko man shafa wanki ba zai wuce haka ba wani abin damuwa kawai ki tura mata kin san talauci ne ya yi yawa a cikin mutane yanzu ba matsala zan sa ta ƙara tura min account ɗinta amma yanzu ina so ka raka ni wannan ba wani matsala ba amma abin da nake so shine ki bari in zaba miki idan muka je can shikenan mu je ta wallahi ban da kashi okay ba matsala ka lissafa nawa ne kuɗin yawa ya kama 300,000 300,000 baby kuma kuɗin da ke cikin jakata ba za su wuce 120 ba kuma ni gaskiya baby ina son kayan nan ba matsala 300,000 ne fa baby yes baby biya mana biya mu tafi ai kin san bana transfer ne za ka iya using POS ba ka ce min kana transfer 2 million kullum ba to ai ke ma ba kin transfer na 500,000 ba baby biya mana okay to ina zuwa bari ya kaka an kai daɗe a'a ina zuwa yarinyar nan kawai ka ci gaba da tsare ta a gurin nan ba dai za ba ta da mutunci ba to za ta gani wallahi za ta gani ni ba ka wallasa ba ne ki karɓi kayana ka nemi kai min rashin mutunci za ta gani ka kulle ta a wannan sel ɗin wannan baƙin na can ciki shi za ka saka ta za ta gani kuma wallahi na ga wanda zai fito da ita ba wata ƴa da zan saurarawa wallahi ba wata ƴa da zan saurarawa yawwa shine ina jin ki ni dai dan Allah dan Allah kai hakuri akasi aka samu akasi ke kika san akasi na yi kama da wanda zai ji hakurin ki duba ki ga me ka rubuta a can ni dai ka san salo dole dai sai kai hakuri da mu ko to ni kuma na ce ba zan ba domin ban san shi ba ban da mutunci ban da ɗan kafa kaya na ke karɓa ki je ki dawo da shi salin alin in ko ba haka ba za ki gama da bacin raina na baki awa daya wallahi in baki da kayan nan ba za ki gani duk abin da kuke ba ake muku ba kwa gani a baki kaya ki je ki mora ki zama abin da kika samu ko na kara miki kuɗi a ciki ‘yan mata wa alaikum salam. Irin wannan tarago guda? Yau ka ce yau za a kwashi kaya. Salo-salo. Na'am. Mai kayan zamani. Warai faɗi ki ƙara faɗa. In dai kaya ne. Sai wurin salo. Gaskiya ne. To ya. Salo. Na'am. Yau fa waya ne ke so. Waya. Faɗi duk kalar da kike so kowane irin brand ne akwai ta za a ɗauko a baki. Allah. Kaga salo, ni kaina nan yau waya nake so saboda jiya na ga wata mayya Samsung ta cije ni. Ta cije ki? Ai in dai waya ce, aka zo wajen salo sai an zaba an darje. Haka abun nan yake. To dole in fito miki daman na samu sababbin kaya. Dole in fito miki da su ku zaɓa saboda ku gan tsareren cizo kuma ku buga musu. Mu da tsofin customers. Yau a Hajiya babba nake son fitowa gaskiya. So nake a haɗa min da gwal. Dubai ko Saudiya? Dubai. Amma kun san tsari na wanda ya riga biya
wanda aka riga sallama da wuri. To kaga. Matashi ya dai? Ya na gan ka wujiga ne. Kai, akwai ƙura fa. To in dai wannan ƙuran ba bulbule mu zai yi baki ɗaya mu ba ai da sauki. Ina fata dai ba saba lamba ba ne. Kai, wannan karan fa ina ga switch off ne ma. Saboda harka ba ta kyau ba. Ɗanladi, ya karatun? Lafiya lau wallahi an bani wani test ne har yanzu ban buɗe wajen ba ina ta tafiya dai. Yau da wannan tun ɗazu kallon rana kawai yake. Matashi zauna. Yanzu kai matashi ya aka yi kabari ta kwaɓe da kai haka. Irin wannan aikin ya buɗe fa bai kamata ka ɓoye mana ba, ya kamata ka sanar da mu saboda tsaro. Kada wata rana mu ma mu je mu faɗa irin wannan cakwakiya. Ai ina gaya maka wallahi sulalewa na gudu na barta a wannan saboda abinda na lura shine da ni da yarinyar nan gabaki ɗaya jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Wallahi ni da na tsaya ma na yi exams ɗina da ban yi missing ɗin komai ba wallahi. Dama duk wanda ya sai rariya ai ya san ruwa ne fa kawai in an zuma sai ta zub da shi. Ni na ɗauka ka tafi wajen aikin da kake yi ne ai. A'a ban je wajen aikin nan ba fa saboda wallahi shi ya cika sa aiki ne. Ba ga in dai na je ba a gaje nake dawowa a jigace. Abin da duk baka da shi ai ba za a baka shi ka ce waye gutsiri nan ba. To dole ka lallaba in dai kana so ka samu yan salalla. Yauwa ina son tambaye ka. Wai me ma'anan lol ne? Wannan LOL din da ake turawa a irin text din nan ko chat. Mata ne suke turo shi. Wallahi da suka turo shi haka nake mai musu da abun su. Ba ga dictionary a hannunka ba shi yasa nake tambayar ka. Wannan da kake gani akwai abin da nake kallo a cikin sa idan na ce yanzu zan binciko ma wannan ka hada ni da aiki saboda na kusa zuwa wajen. Okay ta. Sweetheart ya kake? Baby lafiya kalau ya labari. Lafiya lau sweetheart. Labari shine nayi misin ɗinka. Wallahi shi yasa muna office muna aiki. Na tsayar da komai cak na ce bari mu fara kiran kitin. Ayya, wallahi ga mu muna Eco Hotels a nan Lagos. Flight mu zuwa Dubai sai da daddare. Ina nan na gaji da kwanciya kawai. Ni ma next week din nan zaki gani na leko ai. A next week? Sha Allah. Mu ai kwana biyu za mu da ni da dadi. Kwana biyu? Amma kuma yana ji kamar kina kan iska kamar a iska kamar kina kan hanya. A TV ne bari in rage. Ina ga karan TV ne maybe yayi dan yawa haka. Bari in rage volume din ko? Lafiya ta hajja. Kina ji? Bisha biyan da maganin ƙura da rana hajja. Kai wannan wani irin iskanci ne? Tun yana waya zaka zo kana mai talla Da sana'a kuma. Ka ga mara hankali?